ka aure ni. Wannan ita ce alfarman da nake nema a wajen kai ta kaɗai yayi Sadiq. Ba zai yi ba Anisa. Me yasa ba zai yi ba? Saboda mu musulmai ne. Mun san haka haramun ne a addini. Dan na ce kawai ka sake ta ka aure ni, me a ciki? Kin san me kike faɗa kuwa? Na fi ta son ka, sannan kuma na fi ta ƙaunar ka. Na fi ta buƙatar ka a rayuwata. Sannan na fi ta ƙudiri da niyyar faranta maka. Don Allah ya yi Sadiq, ka cika min burina. Anisa, ya isa. Ki fita a idona na rufe Anisa. Ki fita a rayuwata na kulle. Sannan ki janye jikinki. Tun kafin na manta, kai kanwar matata ce. Na aikata miki abin da ba za ki taba manta da ni ba. Da za ka yi hakan ya yi Sadiq, da ka hutar da ni. Ko ba komai? Da na samu dalilin kinka a cikin zuciyata. Wataƙila daga nan na samu damar hutu. Domin ni kaina ba na yi ma kaina adalci. Ƙaddarar soyayya ta ce ta zo min a rikice. Na rasa yadda zan yi da ita. Babu ruwan kaddara a cikin wannan shirmen naki. Sakarya kawai. Maza ki fice ki bar min ofis. Ina fa so ka sani ya Sadiq. Ba zan taɓa rabuwa da kai. In ka hana ni zuwa nan, ai akwai gidanka. Wallahi ni kadai ce matar Sadiq. Insha Allah. Bayan ni babu wata. Ni ce kaddarar shi, sannan ni ce farin cikin shi. Ni ce burin shi, sannan ni ce muradin shi. Ni ce zuciyar shi, ni ce rayuwar shi, ni ce amsar addu'ar shi, ni ce abokiyar tarayyar shi, ni ce zahirinsa, sannan kuma ni ce waɗininsa. Waye zai raba ni da kai ɗan autan matsa? Ni ne shi. Har ka manta ne? Bai kamata mu dinga maimaita abu ɗaya ba. Dole ne mu maimaita shi Sadiq. Saboda me? Saboda ya shiga rayuwarmu kuma ya ajiye mana mummunan tarihi. Bai aje ba, kuma ba zai aje mana tarihi mummuna ba. Menene tabbacinka? Ni da kaina. Na tsorata da Anisa Sadiq. Tabbas Anisa da ba jini na bace, da ba zan taɓa yadda cewar 'yar adam bace. Aisha, so tari mutane sun fi aljanu shedanci. Wannan dalilin shi yasa su kansu aljanu suke jin tsoron sharrin ɗan adam. Idan Allah ya ɗauki rayuwata za ka iya ƙara aure bayan babu ni? Ba zan iya auren wata mace bayan ke ba. Lalle na kasance naki ne ke ɗaya, kuma zan ci gaba da tabbatar miki da hakan har ƙarshen rayuwata. Da gaske? Ware kuwa, ko kin ga wasa a idona ne? A'a. Ki kwantar da hankalinki, Sadiq naki ne har abada. Dole ne su yi haƙuri. Su bar ni da ke domin Allah ya kaddara rayuwarmu tare da ke. Ina fatan haka mijina har a gidan aljanna. Na gode. Ni ce da dalilin godiya a koda yaushe domin ka kasance mai adalci da kyautatawa. Mai karamci da mutuntawa. Mai kirki da sanin ya kamata. Mai nagarta da tausayi. Mai biyayya da ladabi. Mai ado da imani. Mai kyan fiska da na halayya. Ka cika gurbi da dama a rayuwata. Shi yasa na baki ragamar rayuwata. Lalle zan kasance da ke a zahiri da kuma baɗi. Anisa! Anisa! Anisa, rashin kunyar taki har ta kai kin tsallake mazan layi, kin je kina bin mijina har cikin ofis ɗinsa. Ai ban san kin rika haka ba. Dallacen dakata. Mijinki kike magana? Mijinki son shi nake kuma sai na aure shi. Sai ki abin da zaki. Wallahi Anisa, ƙarya kike yi. Kin yi kaɗan ki auri mijina sha irin ki kawai. Shashude. Anisa baki da kunya. Yaya? Ya haka? Tun da tafiya ne nake jiwa hayaniya ku. Abba mijina fa take bi har ofis ɗin shi. Me za ta je ta yi masa Abba har ofis fa? Mijina fa. Abba mijinta ba yayana ba ne? Dan mijinta yayanki ne sai aka ce ki bi shi ofis. Uwar me kika je mishi a ofis? Gaishe shi na je. Kin ci gidanku da ke da kin je gaishe shi. Kar ƙara jin wannan magana na gaya miki. Ke kuma in ce ki koma gidan. Abba
Na ce ba na son ƙara jin wani magana. Wallahi sai na yi maganin ki Anisa. Ke wallahi ki kiyaye. In kai haƙuri. Kana ƙara jin wannan za ku ga abin da. Ba ku riga damu mutane. Aure ne dole kuma sai an yi shi wallahi. Ke Anisa, dole ki yadda wani. Yanzu ke, ashe abin da ‘yar uwarki take faɗa gaskiya ne? Mijinta kike so? Ina tunanin ki yake Anisa? Kin manta cewa uban ku ɗaya da ita? Tana auren shi ke kuma dan jarraba da masifa ki ce wai shi kike so? Ina ake rayuwa irin wannan? Dadi zuciya na ne take son shi. Ubanki da ke da zuciyarta. Wa ya gaya miki ana irin wannan? To bari in gaya miki, ki ji ni da kyau. Wallahi kar in ƙara jin wannan abin a gidan nan. Abin da kika yi ta wani bangare za mu ce daidai ne domin a musulunci an yarda cewa in ta rasu in kina son shi sai ki maye ɗakinta. Amma ba rasuwa ta yi ba komai ba. Ina me za ki zo min da irin wannan masifa? Dadi yaushe da ta mutu? Ki je ki kashe ta don ubanki. Look Anisa, wallahi ki fita daga cikin wannan sabgar na gaya miki in ba so ke mu bata da ke ba. Fito ka ce ya sake ta sai ya aure ni. Tabbas ina kyauta zaton kwakwalwarki wallahi sai na kai ki an duba kwakwalwarki. Banda shirme da shiriri ta irin wannan wa ya gaya miki ana irin wannan shirmin? Abin da nake so da ke yanzu ki ɗauki wayan nan ki goge duk wani hotonsa da ke ciki in kina so mu daidaita da ke. In kuma so kike ki kashe ni da bakin cikin ki kina so ki haifar min da cutar hawan jini to ki tashi yanzu maza ki ce ki goge shi. Me ya kawo ki gidana? Ni da gidan yayata? Ai bai kamata ki tambaye ba Asi ba. Ai na san ba alkhairi ne ya kawo ki cikin gidana ba. Don haka ina son ki fita min daga gida tun kafin ranki ya ɓaci. Wallahi ba zan fita ba. Domin na zo ne in ga masoyina wanda nake son aure. Wai me ke damin ki ne Anisa? Ke kin taba ganin inda aka aikata irin wannan jahilcin naki ne Anisa? A kaina nake so a soma. Kuma ina mai tabbatar miki ko ba daɗe ko ba jima sai na aure ya yi sadi. Don haka ya kamata ki matsa ki ba mu wai. Ƙarya kike Anisa, wallahi ko bayan raina Sadiq ba zai taɓa auren ki ba. Domin babu abin da zai yi da ballagaza sha irin ki. Kin mare ni ko? To ban damu ba, domin kin mare ni ne akan zaɓi. Mijinki in farin ciki na. Mahaukaciya. Za ki ga aikin hauka. Gaba ɗaya ma ta ɓata min raina wallahi. Anisa? Na'am? Matar Sadiq? Barka da safiya angona. Wannan maganar ta fita a bakinki. Matukar ba so kike na miki rashin mutunci ba. Da hakan
zai sa na iya mantawa da kai ko haƙura da kai. Da zan so ka yi hakan, amma ina so ka sani ko da ka yi fiye da hakan ma abin da zai ƙara min face ƙaimi a soyayyarka. Wai ke wace iriyar zuciya ne da ke? Mai tauri kuma mai gautsi, sannan kuma mai taushi. Ina roƙon Allah ya yaye miki haukan da ke damunki. In dai na soyayyarka ce ba na buƙatar hakan, domin da ita nake walwala. In na rasa ta ai babu shakka zan iya mutuwa. Wannan abinci ne na biya ta restaurant, irin abincin da ka fi so, na san kuma za ka buƙace shi. Shin na biya na siyo maka. Girkin ma baki iya ba sai kin biya ta restaurant kamun abinci. To yayarki ta riga ki. Da me ta riga ni? Da komai ma. Ba ta riga ni ba, kuma ba za ta taɓa riga ni ba. Sadiq, za ka dawo gare ni, kuma dawowa na har abada. Ya kamata ki farka daga mafarkin da kike yi, domin kuwa yayi nauyi da yawa. Ko da a mafarkin ne kuwa, ina mai tabbatar maka da cewa za ka zama mallakina ne ɗaya. An daɗe ana ruwa, ƙasa tana shanyewa. Me yasa ba kya gane haka ne? Sadiq, menene aibuna? Me na rasa? Ka dube ni da kyau. Ina da diri. Ina da kyau. Ina da kwarjini. Sannan. Ya isa mahaukaciya. Fita mun daga ofis. Maza ki fito min daga ofis. Dakata. Zo ki ɗibi wannan kazantan domin ba na buƙatar ta a tare da ni. Ba zan dawo ba, kuma ba zan ɗauka ba. Idan ka ga dama, ka zubar da shi ko ka ba mu almajirai su ɗauka. Kuma in gaya maka bukata ta biya tunda saƙon ya iso gare ka. Ya Allah, kai ne Allah, ka kamun agaji akan wannan masiban da take tinkaro ni. Allah na tuba, ka yafe mini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a assalamu alaikum, sunana Dr. Muhammad, shugaban cibiyar Alfurqan Traditional Medicine. Kamar yadda kuka saba sayan magungunanmu a kasashe da dama da ƙetare, mun ƙara inganta muku magunguna da kuka saba saya. Kamar yadda kuka sani, mun inganta muku magungunanmu musamman na sanyi da ya damu al'umma. Kamar yadda yake sanyi bangare ne, kuma bayan maganin sanyi akwai ingantaccen sabulu da muka zo da shi wanda za a amfani da shi wajen warware sammu da sauran matsaltsalu da suka shafi mata na yau da kullum. Insha Allah idan aka gwada wannan sabulu za a yi farin ciki da shi, kuma za a dace kamar yadda kuka saba sayan magungunan mu a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan da ma ƙetare gaba ɗaya. Insha Allah za ku ji daɗin sa kuma za ku amfana. Sannan mun ƙara inganta muku magani na istimina'i kamar yadda muka sani yau da kullum. Haka zalika mun ƙara inganta muku maganin sanyi, akwai maganin basir ingantacce ga wanda duk wanda ya zo ya amfani da shi hakika sai ya dawo ya neme shi da izinin Allah subhanahu wata'ala. Malam ba iya ba da magunguna ya tsaya ba, yana warware sihiri, yana cire aljanu, sannan kuma yana ruqiyya, sannan kuma yana yin istihara. Ga masu tuntuɓar mu a dukkanin rashin mu da muke a faɗin ƙasa da kuma ƙetare gaba ɗaya, za a iya samun mu a wannan lamba kamar haka 07066609655 ko kuma 08028884371. Ita ce namban WhatsApp ɗinmu da za a iya samun mu da ita. Muna da ofis ɗinmu a birnin Borno a nan Gwange Sabon Layi. Muna da ofis ɗinmu a jihar Kano Maidile Plaza. Muna da ofis ɗinmu a jihar Kaduna, akwai a Kaduna, akwai kuma a Abuja, sannan muna da ofis ɗinmu a nan Niger. Insha Allah duk inda kuka tuntuɓe waɗannan lambobi za ku iya samun mu a wannan lokaci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina wani dadi? Barka da zuwa. Lafiya na wani. Sadinu, yanzu kake tafi? Lafiya dadi. Amma ya na ganka haka lafiya ne? Wallahi lafiya ne ba lafiya ba. Me yake faruwa? Magana ne akan Anisa. Anisa dai? Tana bi na ofis ta bi ni gida. Na ga wasu maganganu ba ma daɗin faɗa. Kuma ita Aisha ta bi ta daga hankalinta. Kullum kuka, gobe kuka. Na rasa ma abin da zan gaya mata. Haki,
wannan yarinya Allah ka shirye ta. Sadiq, abin da zan ce maka shine kai haƙuri. Ka bance duk abin da ya kamata ni da kaina zan yi duk abin da ya dace domin in matukar hanci. Ka ƙara haƙuri kuma ka sani kai mijin Aisha ne. Duk wasu kulawanta da duk wani abu suna ƙarƙashin kulawarka. Don haka kai ka san irin yadda za ka tafiyar da ita wajen lallashinta ka kuma nuna mata cewa wannan matsalar in Allah da za a kawo ƙarshensa. Ka ƙara ba ta haƙuri kuma kai ma ka yi haƙuri. Na gode, bari an wuce. To na gode Sadiq. Na gode Dadi. Yawa. Wow, babe. Yau ka ga kyan da kai kuwa? Gaskiya ne yau ranar da ta musamman ce. Ka san ne? Gani ne bai kamata a ce mun fita baka ci komai ba. Shi ne ka maka fruit kaɗan taɓa kaɗan kafin nan. Ko dai in baka abin. Ya kamata ne. Kai babe. Gaskiya yi sugan sosai. Anisa? Masu gida sun zo. Mutum ya ci gaba da hutawa na 'yan kwanaki ne kafin ya tattara ina shi ya bar gidan. Dakata Anisa kan ki kuskura ki shigo min gida. Me yasa za ki damu kanki? Na ce zan aure miji. Kin san Wai ki da Allah me masalaki ne? Me yake kawo ki cikin gidana? Ka fi kowa sanin matsalata. Don Allah ya yi Sadiq, ka aure ni. Ina so kuma ka sake yayata Aisha. Ba zai sake ta ba. Kin ji abin da na ce? Ja'ira da baki da mutunci. Na ce ba zai sake ta ba. Kuma ta banza. Sadiq. Kuma musu. Lalisa. Tun da naga kin yi wanka kin fito, idona yana kanki, na tabbatar da ba inda zaki sai nan, kuma gashi ya tabbatar nan ɗin kika zo. To ki gaya min me kika zo a gidan? Irin wannan shirman da kike yi, me amfanin shi? Me kike tunani? Amma ni Dadi ina kamar akwai wani abu a tsakanin su kamar gaba-gaba. Ta taɓa min gorin aure. Ta ce ba zan taɓa yin aure ba, saboda tana ganin kamar ban dace da aure ba. Ko masifaffiya ce ni? Ban san dalilinta ba. Haka ne Aisha? haka ne dadi a lokacin da yarinta da kuruciya saboda ganin yadda samari suke zuwa gurinta tana wulakanta su sai naga kamar ba auren ne a gabanta ba. Wannan dalilin ne yasa na ci alwashin ba zan auri kowa ba sai miji. Ta yanda zan nuna miki zan yi aure kuma zan auri miji ɗan gaske. Shi yasa na nace akan auren ka Sadiq. Kin ga Anisa, dan Allah ki haƙuri. Aisha ta bar wannan magana. Kai, kar Allah ya sa ta haƙura. Kada Allah ya sa ki haƙura. Mutuniyar banza mutuniyar wofi. To ina ja miki kunni. Daga yau wannan abin na so ya zama na ƙarshe. Idan kuma kika tunda aure kike so, ai na san yadda zan miki. Ai kin san Muhammadu mai shayi nan kwanan ɗan nishi. Daidai kwanan police station to shi zan aura miki. Wallahi dadi wasa nake yi. In gaya maka gaskiya ni akan abin da take min nema wallahi tallahi ne domin musguna mata, in ɗora mata baƙin ciki da takaici a cikin zuciyanta. Shi yasa na haka wallahi ban taɓa san mijinta ba. Kallon yaya ma ni nake masa dadi. Don Allah dadi ka yi haƙuri. To wannan ya zama na farko na ƙarshe. Kin ji abin da na gaya miki? Ya zama na farko na ƙarshe kar ƙara ji. In kuma na ƙara ji to za ki ga yadda za mu yi da ki. Bayar uwarki haƙuri.
Na tashi don Allah ki haƙuri. Anisa? Allah ya shirya ki. Alhamdulillah. Tunda har kun fahimci juna, ni abin da nake so kai kuma ka kula da matarka. Dama ke na san ki da biyayya, ki ci gaba da biyayya ga mijinki. In ji abin da na gaya miki? Insha Allah Daddy. Ke kuma tashi mutum. Yaya na. I'm sorry please don Allah ka yi haƙuri da duk abin da ya faru. Ba zai ƙara faruwa ba insha Allah. Ni wallahi ba san ka nake ba san ƴan uwantaka nake ma. Komai. Ina ma waya ne domin ta ji haushi kuma na ga kishin ka idanta. Allah ya baki haƙuri ƴar uwa. Ya sadi. Sai an ji A'a kuma. Allah ya shirya ki.